Muje, yan boy kana kai me ka zo yi a nan gudun me kake ka ba hankali. Waye ne ke magana? Ya fito mana! Ƙaniyarka
shirye nake na rasa raina akan dan uwana babu wani abu da ba zan yi shi ba, kuma na amince ka fito daga sarki. Yaro ne, baka san wuta ba sai ka taka. Na ji yaro ne, amma kai babba ne duk da ban san kai waye ba, amma in kai namiji ne uwa ce ta haife ka, to ka fito in ganka. Zancen kake so idan na bayyana lamarin ba zai ma daɗi ba. Ba ka bayyana mana. Jarumi baya ɓuya ya yi magana, fitowa yake a yi gaba da shi, kamar yadda na fito na tsaya nake magana a gabanka duk da ban san ko kai waye ba, na san duk inda kake kana kallo na. Duk wannan kurarin da kake da wannan iwon naka da kake na banza ne. Wahalar da kai kawai muke ta yi tukunna, sai mun baka azaba tukunna, sannan za mu bayyana gabanka, sannan za ka tabbatar da mu suwaye. Ni na shirya kuma na sai da rayuwata, ko menene zan iya aikata shi akan dan uwana. Akan dan uwana babu wani abu da ba zan yi shi ba, kuma daidai nake da ku, zan haɗu da ku ko kai waye, sai na haɗu da kai, na yi gaba da kai, sai na ci mutuncinka.